Assalamu alaikum. Malam, yau muna biyar ga watan Zulhijja, wannan wata mai alfarma da albarka a cikinta, kuma ranar Arfa na karatowa zai zama ranar Asabar. Amma ana ta cece ku ce akan menene halarci yin azumi ranar Asabar. Muna neman ƙarin bayani saboda mutane su zama da cewa ba sa cikin duhu. Jazakallah khair. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Gaskiya ne ni ban san ma iya adadin wayoyi da tambayoyi da ake ta kira daga wurare da dama dangane da halaccin ko hukuncin yin azumin Arafa a ranar Asabar ba. To a farko dai muna kira ga 'yan uwa, duk abu da ya shafi na ilimi to akwai buƙatar tuntubi mazowa ilimi, masana Allah wanda suka ba da lokacinsu suke bincike, su ne malamai. Sai a shiga cikin littattafai da takaddu a je a binciko mai magabatanmu suka faɗa. Na farko bari mai magana akan halaccin ai azumin nafila gaba ɗaya ma, ba wai Arafa ba, nafila ko sitta Shawwal ko azumin Ashura ko Tasu'a ko siyamu Dawuda a ranar Asabar na a yi ko ba za a yi ba. Asalin abin da ya kawo jayayyar ita ce akwai hadisi riwayar Imam Abu Dawud kuma riwayar Imam Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasumanna ahadukum yawm as-sabti illa fi mafturida alayhi. Kada ɗayan ku yayi azumi ranar Asabar sai wanda aka farlanta masa. Walau ko da annabi ya ce ko da in ta kai ga illa an yajida liha'a inabin aw shajaratin falyambagh, in ta kama sai ya samu inabi ne ko ainihin wato bishiya, itacen bishiya ko ganyen bishiya ya tauna don ya karya wannan azumin. Lallai akwai hadisin yana nan, to amma hadisin kamar yadda malamai suka faɗa hadisi ne mai rauni. Tabbas akwai wanda suka inganta shi irin su Ibn Khuzaima, Allah ya masa rahama, amma su suka masa wata fassara wacce take ba za ta kawo rikici ba. Su abinda suka tafi irin su Ibn Khuzaima da makamantansa shine ba a so a keɓance ran Asabar din dan ita Asabar din ne ai azumi, idan mun tafi akan ingancin hadisin kenan. To akwai kuma wanda suka rauna nashi da yawa. Irin wannan tambaya an yi wa Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin rahimahullah, an yi wa Sheikh bin Baz rahimahullah cewa yaya hukuncin yin azumi na Arafa ranar Asabar. Ina jin kamar wani ne daga Kuwait ya kira shi ya tambaye shi, yake cewa hadisun nahi an som yawmin sabt, hadisin da yake magana an hana a yi azumin nafila ranar Asabar, hadisi ne da'if, hadisi ne muttarif, hadisi ne shadh. Haka ya faɗa wannan lafuzan gabaki ɗayansu. Mai rauni ne, muttaribi ne, wanda yake ya zo da hanyoyi daban-daban a cikin riwayar tasa da isnadinsa, wanda wannan kuma malaman hadisi sun yi ta bayani. Ba shine za mu yi baje bayani akan abin da ya shafi isnadin hadisin ko mataninsa ba, kawai dai za mu gaya mutane abin da malamai suka faɗa saboda mutane su samu abin da za su bauta Allah. Kenan shi hadisin da ya hana a yi wannan azumi, da yawa malamai sun raunana shi kuma sun ce hadisi ne mai cin karo da junansa da sauran hadisai. Kenan idan mun tafi akan wannan fahimta, tunda hadisi ne mai rauni, da'ifi ne, to ba za a bauta Allah da hadisi da'ifi ba, kamar yadda da yawa cikin malaman hadisi sun faɗa haka, Allah ya musu rahama. Bayan nan shi hadisin ya ci karo da hadisai waɗanda suke ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abu Dawud, akwai hadisin da ya zo cikin sunan cewa Nana Juwairiya tana faɗa, Allah ya mata rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi ranar Asabar da Ladi. Ji wani ba mamaki, annabi yana azumi ran Asabar da Ladi. Aka ce to me yasa manzon Allah yake azumi ran Asabar da Ladi? Yana yawan yi ma aka ce. Aka tambaye shi yace li'annahuma yawma idil lil mushrikina. Asabar da Ladi annabi yana azumin nafila Asabar da Ladi saboda ranakun idi ne na mushrikai.
kaga yahudawa ranar asabat ranar idinsu ne, nasara ranar asabat ranar idinsu ne. ya ce fa uridu an ukhalifahum, annabi ya ce ni ina so ne in saba musu. to ashe kaga annabi yana yin azumin nafila ranar asabat kenan, bal ma yana yi don ya saba musu kenan. wannan zai daɗa nuna mana cewa ba a fi hana yin azumin nan na ranar asabat ba na nafila sai dan in an tafi akan hadisin ya inganta, sai dan kawai a keɓance dan ita asabar ne a yi azumi a cikinta, shi ne ba za a yi ba. to amma ma malamai sun ce za a yi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. sannan akwai dalilai ingantattu da suke nuna halaccin azumi ranar asabar na nafila, ko na arfa, ko na wannan ba da sunan shi, ko na siti shawwal da sauran azumuka na nafila da duk wanda ya kama su. wannan kamar hadisin siyamu afdalu siyam, mafificin azumi shine siyamu Dawud. manzo Allah yake cewa kana yasumu yawman wa yafturu yawma, annabi Dawuda yana yin azumi, falalan azumin shine mafificin azumi a wajen Allah. ka sha yau gobe ka sha yau gobe kaza. insha Allah duk wanda zai aiki da wannan hadisin to ko ta ran sai azumi ran asabat. in dai zaka sha azumi kai sha yau gobe kai azumi, ka sha yau gobe kai azumi, dole sai ya fado ranar asabat. to kaga wannan dalili ne da yake nuna mana raunin wancan hadisin, cewa ya ci karo da hadisai ingantattu. bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matarsa, ita ce Juwairiya da yake son fada da zu, tana azumi ranar juma'a. sai ya ce kin yi azumi jiya ne, mana kin yi azumi ran alhamis? sai ta ce bata yi ba. sai ce to za ki yi gobe, a ranar juma'a ne take azumi na nafila ita Juwairiya. kin yi azumi jiya alhamis bata yi ba, to za ki yi gobe asabar? ka duba annabi da kansa ya ce za ki yi gobe asabar? ha, to da ba dan za a yi gobe asabar ba zai tambaye ta? sai ta ce a, sai ce to ki karya azumin, saboda an hana a keɓance ranar juma'a da yin azumi ita kadai. la ta khusu yawmul juma'ati bi siyamin wala qiyamin, kar ku keɓance ranar juma'a da yin azumi ce kawai dan juma'a ne ku ta mata azumi, ko kuma da qiyamul layli a ce saboda juma'a ne a je a ta qiyamul layli. to anan malaman hadisi suka ce kenan annabi ya tambaye ta za ki ran asabar, da ta ce za ta yi da shi kenan sai ta yi. to kenan dama ai ya halatta a yi azumi ranar juma'a, a hadisin ya nuna mana za a yi yin azumi ranar juma'a. idan an yi azumi ranar juma'a, malam ya gida, Allah ya saka, muna godiya, Allah ba da za a yi azumi ranar juma'a a yi asabar. duk musulmin da yake so ya azumin nafila zai iya yin juma'a ya yi asabat, ko ya yi asabat ya yi alhamis juma'a. to haka shi ma wannan ranar arfa din, abinda malamai suka ce idan mutum ma yana so ya fita daga sabani da rikici, shi kenan sai ya yi juma'a kuma sai ya asabat, kaga ya fita. yana da hadisin da ya halatta a yi juma'a a yi asabat. la ta khusu yawma aljumu'ati bi siyamin wala qiyam, kar ku keɓance ranar juma'a da yin azumi ko qiyamul layli, sai dai idan mutum zai iya yi yawman qablahu aw yawman ba'dahu, rana ɗaya kafin juma'a, rana ɗaya bayan juma'a. to wannan kaga hadisi ne karara da yake nuna halaccin a iya yin azumi a ranar asabar. bayan wannan akwai wani hadisin da annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam musulmi ya tare ramadana da yin azumi da kwana ɗaya ko kwana biyu. annabi ya ce kar a yi, ya hana a tare ramadana da yin azumi kwana ɗaya ko kwana biyu. sai ya ce sai dai in ɗayanku ya saba yana yin azumin da ya saba yana yi. idan mutum yana da wani azumi nasa da ya saba yana yi zai yi. a nan ma malamai suka ce kenan wannan yana nuna cewa inda ta kama ranar asabar ne kwana biyu kafin ramadan ko kwana ɗaya kafin ramadan, sai a ɗauki ramadan ranar lahadi, to ya halatta mutum ya azumi, saboda manzo Allah ce illa sai dai. da haka wannan duka dalilai ne karara da suke nuna mana halaccin a yi azumin ainihin wato nafila ko azumin arafa a ranar asabat. don haka wannan hadisi da yake magana akan kar a yi azumin nafila ranar asabat, hadisi ne wanda yake yana da rauni, kamar yadda malaman hadisi suka yi bayani, Allah ya musu rahama. amma
ina so 'yan uwa su kyautata zato ga malamai, kuma su kyautata lafazi ga 'yan uwansu malamai ko malamansu. Dan an samu wani malami ya ba da fatawa cewa kar a kuskura a yi wannan azumi na arafa rana asabar, to kar a zage shi, kar a ci mutuncinsa, kar a bata shi. A'a, ai fahimtarsa ce haka, abinda shi ya fahimta ne, abinda kuma ya gane ne, kuma abinda iya bincikensa ya nuna masa kenan. don haka dai zance mafi inganci yan uwana, ya halatta a yi wannan azumi na rana arafa a ranar asabar kamar yadda ka tambaye ni ma an tattambaye ni. To sai shi kuma azumin arfa din gabaki daya, azumin arfa din yana da falala ga waɗanda suke wato ba alhazai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce cewa yana neman lada a wajen Allah, cewa in mutum ya yi azumin arafa, in dai mutum ya yi azumin arafa, to Allah zai kankare mai zunubin shekara biyu. Shekara yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. Kenan bai kamata ba mutane, baka samu zuwa aikin hajji ba kana gida, ranar 9 ga watan nan ta yi maka baka yi wannan azumi ba. Kuma ina so yan uwa su gane, shi fa azumin arafan nan ana yin sa ne dan ranar arafan, ba wai dan ranar asabar bane. Da haka kawai koyaushe arafa ta fada za a yi, ko juma'a ta fada, ko asabar ta fada, ko yaushe ta fada, in dai ranar arfa ce to za a yi wannan azumi. Kenan wanda zai yi wannan azumi na arfa ba zai kalli ranar asabar bane, a'a zai kalli ranar arfa ne. Wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske. Yanzu azumin da za ka yi shi, Allah ya yafe maka zunubin shekara 2, ya kamata kai sakaci da shi. Bayan nan kuma tsayuwar arfa ga 'yan uwanmu alhazai da ma waɗanda ba alhazai ba, addu'a da ake a ranar arfa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisi, khairud du'a du'a'u yawmi arafa, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar rana arafa, mafi alheri. Shi yasa ana kyautata zaton duk addu'ar da musulmi yayi a ranar arafa Allah zai karba addu'arsa. To bai kamata mutum ya sakaci ba. Shi yasa bayan Allah na gari zaka suna kafuwa wajen roƙon Allah da addu'a tun daga azhar, in alhaji ne tun daga azhar zaka kafu kai ta buga addu'a, kai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan Allah ya karba maka. Allah ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi falalar abinda na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana san alhaji ya yawaita faɗin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ranar arfa. Ta neman afuwar Allah, duk addu'ar da mutum yake so zai yi Allah zai karba. Kuma wata falala da manzon Allah da ya zo magana addu'a arafa bai keɓance ta ga alhazan da suka yi arafa kadai ba, sai ce khairu du'a du'a'u yawmi arafa, mafi alherin addu'ar ranar arafa, dan ya liyashmal aljami'a, dan ya shigar da har wanda ba su zo ba. Yanzu wani yana ce watakila yana kuka, yana jin zafi, bai samu zuwa ya sauke faralla ba, ya sauke faralla ba. To gashi an baka dama ranar arafa kai ta addu'a. Mutum ya yi ƙoƙari ya kafu sosai, in a hanya kake kai addu'a, in a ofis kake kai addu'a, in a gida kake kai addu'a. Don haka lalle yan uwana, abu guda biyu ne yake kanmu a ranar arafa ga waɗanda ba zo aikin hajji ba, yin azumi, sannan wanda suka zo aikin hajji yin addu'a a ranar arafa, da kuma wanda ba zo aikin hajji ba su ma su yi addu'a. Mu umarci 'ya'yanmu su yi addu'a, mu umarci iyalanmu su yi addu'a, mu umarci yaranmu mu sa su yi azumin nan, musamman mata a gida a sa su wannan azumi a rayar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lalle a je ai wannan azumi yana da muhimmanci kwarai, ko da kwa ranar asabar din ne, kamar yadda muka yi bayani, malamai suka yi bayani, Allah ya musu rahama. Wannan shine bayani da muke so mu isar, da sako da muke so mu isar ga yan uwa musulmi. Na wannan bayani ne saboda yawan tambayoyi da yan uwa suke ta yi mana a ko'ina. Kusan yau duk wani mai da'awa da ka sani ana yawan yi masa tambaya akan wannan matsalar, kuma tabbas an samu ta da kura da damuwa. Amma na faɗa ana maimaitawa, mutane ya kamata mu zama masu ladabi da girmama juna, da girmama ra'ayin mutane da fahimtarsu. Malamin da ya zo ya bada fatawa kar a yi azumi ranar asabar na nafila,
yana da ɗan abin da ido gara da shi ya karanta kuma a littafi ba da kaya faɗa ba. To amma maganar tana da rauni, da yawa malamai sun bayar da fatawa. Allah ya masa rahama. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin Allah ya masa rahama yayi bayani mai kyau, bayanai masu yawan gaske da zai nuna halaccin ai wannan azumi na ranar ainihin asabar a ranar arafa din. Abu Dawud Allah ya masa rahama yake cewa, Allah ya masa rahama shi Abu Dawud yake cewa jumhurin malamai, mafi rinjayen malamai sun tafi akan wato halaccin ayi azumin nafila ranar asabar. Haka Imam Abu Dawud ya faɗa, Allah ya masa rahama. Kaga sai ce jumhur, mana mafi rinjayen malamai sun tafi akan ayi wannan azumi a ranar asabar. So jama'a babu laifi dan an yi wannan azumi, ko muna wasiyantar mutane a bibici maganganun malamai. Allah ya musu rahama, sun yi fatawa na wannan zamani da na da duk sun babba da amsa akan halaccin wannan azumi. Wanda suka ba da fatawa kar a yi din, su kuma fahimtar su ne, Allah ya ba su lada akan iya daidai ijtihadin su da daidai fahimtar da suka yi. Allah ya mana afuwa. Akwai wata tambayar da kake da ita ko kuma ta kare? Malam ina godiya sosai da wannan bayani, Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya karbi aikin mu na wannan aikin hajji, wanda Allah ya bashi dama Allah ya karba aikinsa, wanda bai zo ba ma ya azumin shi ma Allah ya karba masa. Amin. Dukkan mu gaba ɗaya Allah ya hada mu a cikin lada. Amin. Kuma muna amfani da wannan dama muna roƙon yan uwa cewa mu yi addu'a wa ƙasar mu Najeriya. Allah ya mana arziki da wamamme. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Amin. Kowa ya sani yanzu ga muna na hankalin mu a kwance, mu ci mu sha. Yanzu nan ina cikin AC har rawan sanyi nake wallahi. Alhamdulillah. Wuta ba a taba da wuta a nan ƙasar Saudiya nan ba wallahi tallahi. In na tuno zan koma gida malam baka ji yadda nake ji ba wallahi, kamar in haɗo kayana in dawo nake ji. Allah ya gyara muna kasar mu malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a sai mun kuma ƙara zuwa muku insha Allah da matsaloli na addini, mu ji daga bakin malamanmu, kuma mu ji jamhur na manyan malamai da suka gabata. Jazakallahu khairan malam, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, mun gode kwarai. Allah ya saka muku da